kai da mazan kudan Umar kura ki gafara zaki to ba mu tambarin Umar kudan ba ni kiɗan maza Umar kudan kana zama kamar hamar gari ko da na goye ya san umari ba mu kiɗan maza Umar kudan kana zama kamar hamar gari ko da na goye ya san umari sunan karabu zan fara da shi mun iya mai da babu ya zame shi dubin salatu ka hada da shi manzo nabi na ya rubu da shi Allah ka kara san sa a zuciya ko zan mace na kanka Muhammadi ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari ku gafara maza su shige gaba an yarda shugaba ya shige gaba Allah ka kara sanya maza gaba Umar kudan Allah ya tsare gaba sara da sassaka biyar da kai toho kake kana da ci gaba ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari ina mazan idan ga umari ka zama ganuwar jama'ar gari ana kiran ka bangon sukari mai taimako wajen jama'ar gari Alhaji Umari barkan ka dai na ja ana yaban ka cikin gari ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari wasu suna kiran ka maso gari wasu su ce da kai suturar gari daren da umari ya shigo gari ana farin ciki a cikin gari farin cikin mu ne Umar kudan dan Ibrahim ka zama shayabo ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari ki gafara zaki tafe don babu kyau idan kofa rufe wani mu ya wuce mai rarrafe maza ku gafara Umar tafe alhamdulillah mu godiya ka ba mu umari a garin kudan ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari uwar gida ko dole mu gaida ke abaituka na dole na sa da ke maman su da suna da dagai da ke ummun sultan ina watan da ke shasha'anin ki zinatu gimbiya uwar gida ga Alhaji Umari ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari ga zamani mabudar lokaci ga gaskiya mai zanga makaryaci Umar ba bai zama da makaryaci sannan fa bai zama da magulmaci a gaida jarumi Umar kudan dan Ibrahim gwarzon zamani ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari sai wahala ka gansa yana fushi ko yaushe zaka gansa a murmushi tunan rasuli ya yi rugo da shi dan umarin mu ba a faɗa da shi akin hali ko a sanya da shi dan taimakonsa ya gama ko ina ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari su makiya ba sa ci duka ba ilahu shi yake maka ja gaba ikonsa ne ya sa ka can gaba ko makiya ba su so haka ba ya samu addu'ar ummi uba ilahu na ya kara shige gaba ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari ka gaisuwa ga kai babban uba dattija Allah karo ci gaba badan kudan da yau bai san ka ba Alhaji Ibrahim marhaba abba ga Umari babban uba dattija ka zamo barzan uba ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari ya rabu kalikin duka duniya albarkacin sa kai anbiya kai rahama ga rabu mahaifiya sata ta ganshi kai anbiya mama ga umarin mahaifiya rabu ka sata ce ta Mustapha ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari ga adali sadaukin zamani ɗawisu mai fitaccen zamani mai damuwa kana yi masa magani ko gangami kana musu magani waɗansu na kiran ka da adali wasu suna kiran ka da mumini ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar amar gari ko da na goye ya san umari
uwar gidan na da dagai da ke sarauniya ko zinatu gai da ke matan Umar kudan ai ba yake gyara zaman ki dole a gai da ke maman su da sultan ba yake matan Alhaji Umar Gimbiya ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar ramar gari ko da na goye ya san umari Ashiru dan kudan yayi baitukan baban afuna angon Aisha baba gali kuma ni na Aisha ya rabbana ka bar ni da Aisha ya huwa mallazi ya mantasha ka ƙara sana rasula a zuciya ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar ramar gari ko da na goye ya san umari ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar ramar gari ko da na goye ya san umari ba mai kidan maza Umar kudan kana zama kamar